اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلى الله عليه وسلم assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna yi wa farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna yi wa kowa da kowa fatan alheri, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Mali, irin su Togo da sauran Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe da sauran jihohi da sauran unguwanni da sauran garuruwa, al'ummarmu masu albarka waɗanda suke bibiyar wannan shafi namu mai farin jini mai tarin albarka, mutane waɗanda suke ɗaukar lambobinmu su turo mana fatan alheri, su kira mu su turo mana saƙonni, su mana tambayoyi, mutane waɗanda suke saka mu ayyuka a kowane lokaci, mutane waɗanda suke yawan bibiyar wannan shafi namu mai tarin albarka, mutane waɗanda suke bibiyar wannan shafi na farin jini mai tarin albarka, wato ɗan gatan Malam TV a wannan YouTube namu mai tarin albarka, wato insha Allah rabbi a kowane lokaci muna gabatar da ayyuka ne na al'ummar musulmi na faɗin duniya, na al'umma akan bisa ga taimako da ake buƙata. Ake yawan yi mana tambayoyi. Wani bawan Allah matsala gare shi na kuɗi, wani bawan Allah jari yake nema, wani bawan Allah yana ma da jarin amma yayi kaɗan, wani bawan Allah shine yake riƙe gidansu, yake riƙe ƴan uwansa, yake riƙe ƙannensa, ga makaranta ta yara, ga sauransu, da ga dai al'amura, ga rayuwa yadda ta zama abin da ta zama. To cikin ikon Allah, game da muke ba da taimako, kuma game da muke taimakon al'ummar musulmi na faɗin duniya da fahimtar mu da sanin mu da iyawar mu da cikin iko na Ubangiji da iyawar Ubangiji da yassare Ubangiji muke gabatar da ayyuka nan take a cikin sauƙi, aiki na tasarrafi kamar da kuke gani. Wani bawan Allah game da muka saba mu fitar masa ne da adadin miliyan 12 na sefa nan take a cikin sauƙi. Ya kira mu, ya yi godiya, ya yi fatan alkhairi sosai, kuma ya ji daɗi, ya yi murna, ya yi wa Annabi salati, masha Allah. To babu abin da ya kai wannan farin ciki da daɗi. Insha Allah rabbi kar kai ƙasa a gwiwa, saboda shi dama da kuke gani sau ɗaya takan samu bawa ne. Idan har ka samu damar da ka iya kallon wannan asiri namu mai tarin albarka, wato mai farin jini, insha Allah rabbi, to kaman cewar bukatunka ne sun riga sun biya, saboda idan kana kokwanto ma ba za ka ɗauki lambar mu ba, idan ka ɗauki lambar mu shikenan buƙatar ka ta biya da izinin Allah, kuma nan take a cikin sauƙi. Muna aiki ne da hadimai, muna kuma aiki ne da turare. Iya turare kaɗai ya isa ka mallaki dukiyar da baka taɓa tsammani ba. Iya turare zalla kaɗai za ka siya, shi kaɗai turare kaɗai ya wadatar duk inda kake. Muna aiki da jinnu ne, za a tura maka jinnu hadimi kenan ya aje maka dukiyanka ko cikin ɗakinka ko cikin kayanka ko cikin jakarka ko cikin ko a daji kake ko me kake, insha Allah rabbi nan take a cikin sauƙi. 'Yan mintuna sun yi yawa, dukiyanka ta riga ta bayyana maka gare ka. Idan ma account za a tura sai a tura nan take a cikin sauƙi, ba ɓata lokaci da izinin Allah. To mu nema kowa da kowa fatan alheri, alhamdulillah.